ɗaukar ɗawainiyar kulawa da wannan dabbobi da wannan kwamiti ya yi ne bisa ga kulawar mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, kuma yanzu za mu maimako da su ba tare da kwankwaban sisi ba. Shugaban kwamitin hannunta dabbobin da aka gano da gwamnatin jihar Zamfara ta kafa Sheikh Said Ali Mai Kwano kenan ke hannunta wasu shanu guda 42 ga masu su bayan da kwamitin ya tantance su. Shanun waɗanda jami'an tsaro suka hannunta wa kwamitin tun ranar 1 ga watan Oktoban wannan shekara bayan da suka karɓo su daga wasu masu kiwo da suka yi ɓarna a wata gonar shinkafa da ke kusa ga FCET Gusau. Ɗaya daga cikinsu kuma ya yi wa jami'an tsaron barazanar cewar da daji ne da san ba su isa ba. Wannan barazana da ya masu cewa da daji ne ba su isa ba, sai al'amari ya samu su shakku game da shi, cewa ko dai ɗan ta'adda ne ko yaron 'yan ta'adda ne. Da haka wa'annan dabbobin ma ana tuhumar su. Suka kamo dabbobin da yaran su biyu da wanda ya yi barazanar da abokin aikin shi, suka kawo su suka hannunta ma hukuma, mu kuma suka hannunta mu da dabbobin. Kwamitin ya dai hannunta dabbobin ga hakikanin masu su na ainihi bayan an tantance su sun kuma kawo takarda daga babban kasar Damba, kazalika tare da shan rantsuwa da Alƙur'ani mai girma. Ni Oma. Shanun da na gani. Guda goma. Nice nawa ne. Tabbas nawa ne. Idan ba nawa ba ne. Kada Allah ya mana lamuni. Kada Allah ya albarkace su. Idan kuma nawa ne. Allah ya albarkace su. Ina godiya ga mai girma gwamna, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi. Dan na su ma 'yan kwamitin Allah ya biya su. Dukkanin masu dabbobin dai sun fito ne daga gundumar Damba ta karamar hukumar Gusau. Jamilu Ibrahim Gusau, labarai NTA.